To jama'a masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a kuma wannan kafa ta talabijin na Progress Radio and Television International. Wadda kamar yadda muka muku alkawari cewar mun muku alkawari za mu kawo muku wasanni daban-daban irin na al'adu na gargajiya da ake gabatarwa. A wannan mako mun ziyarci karamar hukumar Yamal Tudeba a jihar Gombe a garin Kurba domin gudanar da wannan wasa da ake yi na dambe. A daidai wannan lokaci za ku ga mutane daban-daban a sassa a wannan guri domin sun zo ganin wannan wasa da za a yi a dambe a karamar hukumar wato Yamal Tudeba. Sunana Musa Kabir Ya'u da zan ci gaba da jagorantar wannan shiri da zai zo muku daga Progress Television International. Sai ku biyo mu ku ga yadda wannan wasa za ta kasance, kuma za mu iya garzayawa kowane sassa daban-daban a fadin duniya domin mu je mu ga irin wasanni da suke yi daga sassa daban-daban a fadin duniya. Ku biyo mu da cikin shirin domin yadda za ku ga yadda wannan wasa za zo a daidai wannan lokaci a kuma wannan kafa ta Progress Television International. A biye mu ta cikin wannan wasa yanzu haka. To masu kallon mu kamar da kuke gani, Musa Kabir Ya'u jarumi a wannan fage na harkan wasanni da zai ci gaba da kawo muku wasanni daga sassa daban-daban a faɗin duniya. Mun samu ziyartar wato karamar hukumar Yamal Tudeba a garin Kurba. A bayana za ku kalli muhimman jarumai a daidai wannan lokaci wanda za su gabatar da wasar kokuwa a daidai wannan lokaci. Za mu so mu ji sunan ɗaya bayan ɗaya sunayensu domin mu ga waye ne ya zama zakara a cikin wannan wasa. Sai ku biyo ni domin ku je da za mu tattauna da su, kowa ya faɗi sunansa mu ji yaya za a gudanar da wannan wasa a wannan rana. Sai ku biyo ni. Me sunanka? Abdullahi. Kaya niyan shirin wasa? Allah ya Kayi niyan karawa? To ka tsaya mana kamar namiji. Ka shirya ba? Sunanka? Sunana Abdullahi. Abdullahi. Ibrahim. Shaho. Sunana Shaibu, amma inkiyar akan kira na da Shaibu Charkwakiya na Kurba. Sunana Lawan, amma na inkiya na Yarima. Ibrahim. Ana kiranka? Da Ibrahim. Sunana Alamin, amma na inda inkiya ne Mala Sala. Adamu. Babangida. To kamar yadda kuke gani masu kallon mu, yanzu za a fara wannan wasa a daidai wannan lokaci. Muna so mu shiga tsundum ta cikin wannan shiri domin mu gabatar muku da su, mu gani yaya za a kaya ta wannan wasa. Za ku ga muhimman mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya. Wasa ne ba faɗa ba, yara da manya za a ci gaba da gabatarwa. Kuma mun shirya tsab domin mu kawo muku wannan shiri daga yanzu har zuwa lokacin da za a karkare wannan wasa. Sai ku biyo mu domin ku ji yadda wannan shiri, ku kalle shi rangadan akwatunan talabijin ɗinku. Sunana Musa Kabir Ya'u, Musa Lula.
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci kun ga yadda wasannin yake kasancewa a daidai wannan lokaci. A gefe na gefen dama wato wannan jarumi ne wadda ya fito daga garin Zambuk a karamar hukumar wato Akko, inda yanzu haka zai faɗi an sa masa naira 1000 yana neman wanda za su kara da shi. Za mu so mu ji me za ka ce yanzu dangane da wannan wasa. To ni dai ba da abin da zan ce, sai dai kawai Allah kawo sa'a a yanzu. In akwai mai ne dauka sai zai dauka na shirya. Kana ganin naira 1000 ne? In Allah yadda. To yanzu za mu ga yadda wasannin za ta kaya a daidai wannan lokaci tare da Usman daga Zambuk. Da zaran an samu wanda zai kara da shi, za ku ga yadda karawan za ta kasance a daidai wannan lokaci. Sunana Musa Kabir Ya'u Musa Lula. To masu kallon mu a daidai wannan lokaci kamar da kuke gani ga jaruman da aka sa wa naira 1000, kowa an sa naira 1000. Wannan a gefen dama na sunansa Ali Maza daga Malleri. A gefen dama na a gefen haguna kuwa akwai Usman daga Zambuk. Za mu ga yadda karayan nasu za ta kaya ta cikin wannan shiri. Sai ku biyo mu domin ku ga yadda wannan shiri za ta kaya a daidai wannan lokaci. Ku biyo mu da cikin shiri. za mu zo mu ji farin cikinsa a daidai wannan lokaci wanda za mu tattauna tare da shi a daidai wannan lokaci. Sai ku biyo mu ku je da tattaunawa na maza za ta kasance tare da shi. To Malam Usman, wani farin ciki za ka nuna dangane da wannan wasa da aka? So ni ba na fara iya cewa wasa kawai ya yi kyau. Wasa ta yi kyau kawai. Ba wancan. Muna godiya, kun ji irin yadda ya ce wasa ta yi kyau, muna godiya sosai. Za mu koma sauran kan yara domin mu ji tattaunawansu na gaba. Muna godiya sosai Malam Usman. Na gode, Allah saka. Wannan mara riga da riga da shago ne gajeren wando da shago ne gajeren wando da shago ne ko mana ku yi ala su ne shigo zakiya da shago ne gajeren wando da shago ne da kuma wando to ga dai an sa Allah ga dai su wanda ya kai su zara ba wa kare ne an yi na daya tsora na biyu a yi na kware ba na fada ba na wasa ba na fada ba Wannan shiri da kuke kallo
muka fara daukansa duk sati za mu zo za mu na haskawa a progress yanzu ka fara kallon sa daga yau har karshen shekara za a fara za a ci gaba da watsa shi ko ina a fadin duniya muna godiya yadda muka ga al'umma a wannan gari ta Kurba suna mana godiya sabili da ganin al'umma sun yi dandazo a wannan fili muna godiya ba fada ba komai wasa ne na gargajiya na kakanni da kakanni to mu yi wasa lafiya me samu kira hakan ta yi kaye mu to kana tunanin nan gaba za ka iya samun nasara domin kaga yadda ya kaya a wasanni to shi wasa kan ya gaji haka ka gane kuma shi dan wasa dole in yana kayarwa dole kuma a ka da shi to wani shiri za ka yi nan gaba Allah kai mu sati Allah kai mu sati yace masu kallon mu yace Allah kai mu wani sati in Allah ya yarda akwai shirin sa na gaba wanda zai yi wa akan wannan wasa sai ku biyo mu saunan domin kallon sauran wasannin a daidai wannan lokaci
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri na wasanni na dambe a karamar hukumar Yamal Tibeba. Sunana Musa Kabir Yawo a madadin kafatanin wanda suka tallafa wannan shiri ya zo muku, musamman ma Nazifi da kuma Yazid Aliyu Dangwari, sai kuma hukumar gidan talabijin na Progress Television International. Sunana Musa Kabir Yawo da na jagoranci wannan shiri na wasanni. Sai ku biyo mu wani mako domin jin wani sabon shirin. A zauna gaban talabijin a cigaba da kallon wani sauran shirye-shiryen wannan kafa na Progress Television International.